wannan mutane wanda wani ma bai ma sai fom balle a ce an kawo ga wannan matsayin ba shi yasa haka affirmation muke duk wanda ka sani yana da ra'ayin wannan kujera ya hakuri ya bar mai Sunana Auwal Iliyasu Udawa APC party chairman Chikun local government affirmation kuma ya bamu hadin kai akai lafiya aka gama lafiya babu sauran kalubale dangane da sauran ƴan takara da suka fara tare da su babu wani kalubale domin shi salasi kowa ya sani mutum ne na mutane wanda wani ma bai ma sai fom balle a ce an kawo ga wannan matsayin ba shi yasa haka affirmation muke duk wanda ka sani yana da ra'ayin wannan kujera ya hakuri ya bar mai kuma zai supporting din shi kuma zai tallafa har mu kai ga nasara da izinin Allah menene kiranta ga ƴan jam'iyyar ta APC gabanin zaben ƴan jam'iyyar kirana ga ƴan jam'iyyar APC na cikin local government gaba daya shine mu ƙara hada kai mu kuma yi hakuri wanda aka yi mai daidai da wanda ba a yi mai daidai ba duk abinda aka zo irin wannan dama mutum ɗaya ne zai kasance ya samu ticket tun daga matakin shi council chairman har zuwa ward councilors kenan to duk wanda Allah ya sa shi ya samu ya rungumi waɗanda suka yi takara tare da su kuma ya ba su hakuri su kuma da Allah muna roƙon su da su hada kai da shi domin akai ga nasara domin nasaran ta mu ce gaba daya ba shi kadai ba in jami'ar ta fadi ba shi kadai bane ya rasa shi dan takaran hatta mu da ke bayan shi mu ma mun rasa wannan shine kira na gare su domin mu samu nasarar wannan zabe da izinin Allah